kalubalanci kowa a Nigeria. Idan kana da wanda ya fi Buhari ka kawo shi mu za mu ba Buhari akuya. A ce wai ana nema a canja driver kuma babu wani wanda zai karba mota. Domin haka talakawan Nigeria su sani cewa duk waɗannan maganganun da ake yi ana nema ne a raba su da kayan gado. Gaskiya shugaba ƙasa Muhammadu Buhari bai same shi da sauki a hannun yan majalisu ba. Kowane shekara idan mun yi kasafin kuɗi wanda za a ce a taimakawa al'umma za su tafi su je su ragargaje ta raraba ta zuwa wurin su abubuwa wanda ba su da taimako ga ƙasa. Shekara na biyu sun yi haka. A yanzu da muke magana muna cikin wata takwas har yanzu kasafin ƙasa ba a gane kanta ba. Yanzu sun rufe majalisa suka kama gaban kansu. Yanzu kuma mun samu labari cewa sun shiga neman takara. To Allah ne mai ba da mulki. Amma idan ana cikin sallan juma'a mutum ya tunkare inda liman yake yana so ya karɓa shugabancin sallan. Saboda haka jama'a bai kamata a jane mutumin nan ba. Domin yana nema ne ya jawo ba wa kan shi asara ba mai yana nema ya jawo al'umma ne asara. Saboda haka ina roƙonku talakawan Najeriya wannan amanan ku. Kuma dole fita ku yi shawara da junanku a zaɓi yan majalisa na kwarai. Duk ɗan majalisan da in an zaɓe shi to kara ganin mura Sokoto sai an shiga wani shekaran zaɓe kwai dawo. Sai ne waɗannan yan majalisa ba ma bukatar su. A ƙarshe ya mai girma na ji bukatun yankin ƙasar Baram. Za mu yi namu iyakacin ƙoƙari mutum. Domin kowane aiki a gwamnati akwai wanda yake da haƙƙi. Amma mai babban nawaya shi ne wakili. To idan an aiki wakili kuma ya tafi ba a ji komai ba, to kaga ba shi yi wa mutum bai haye ruwa bai zage dan kada. Saboda haka jama'a ya kamata a yi tunani a kansu domin su ne ya kamata su doki kokumbaran al'umma suna zuwa gaba musu ce to ana da bukata kaza, ana da bukata kaza, ana nema. Akwai matasa a ɗibe su a taimaka musu, akwai hanya, akwai maganan ruwa, akwai maganan wuta. To amma kuna da dan biri a sama kuma sandan kai makale? To saboda haka dole a yi tunani a kan irin waɗannan wakilci da ake. Shi Dallatu mun san shi kuma mun yi zama da shi na sawon lokaci. Ba mu maganganu barkatai. Mu kuma ba a iya yaudare mu ba. Idan mutum munafiki ne, idan mutum munafiki ne ba mu a iya goyon bayansa. Idan mutum ba ya da halin kirki
ba mu talle sa gaban al'umma gaskiya mun ga da gabaran sa ba ka ho gaskiya ba dai yi ba cewa me kaya daban me nishi daban gaskiya me matasa shekara ta 2019 zaben da za a yi yana daidai da yakin Badr. Zabe ne wadanda Talakawa za su fita da wasu da kwarkutan su je su raba raini na ƙarshe. Dole su sallame munafikai su haye kuɗi domin a dawo da mutunci da martaba da shugabanci a Najeriya. Insha Allah. Wannan suna zagawa waya zabe su, an zabe su a da ba mu ga abin da suka yi ba. Su wayansu sun shekaru 8 a wurin sun dawo mu ga komai ba. Wai yanzu wai suna ci a sake zabe su. Yana iya yiwuwa. Masu iya magana sun ce mutum baya iya musulunta a ranar Alhamis a bashi jagoranci sallar Juma'a. Cewa shugabanci a Najeriya halin kowa zai cice shi.